Allah sai da Fatima. Garkuwan halaran Allah sai da Fatima. Ya sarkin da baya barci Allah wudiri, kai nake sawa koyaushe a farkon lamari. Kada ɗan kariya Allah in yo shiri, zan yabi sai da Fatima ƙarshen nazarina. Garkuwan halaran Allah sai da Fatima. Kai ta ruwan salati Allah ba adadi, kun shugaban halittin na kaɗai madi. A saka da alinsa sun yi jihadi, kun ɗaukaka ta karmar Allah sun ji jiki. Garkuwan halaran Allah sai da Fatima. Ba kamar ki sai da Fatima ƙarshen nazari, abadan da'iman gare ki zabi shiri. Dan ke ake mana ƙarshen tafakkuri, wallahi ba kamar ki sai da zuriya. Garkuwan halaran Allah sai da Fatima. Mai suna kala-kala sannin ki sadira, mai halara kala-kala ya Muhammada. Mai ‘ya'ya kala-kala sannin ki Amada, lamarin ki ba a ganewa ya mujaddada. Garkuwan halaran Allah sai da Fatima. Kin ba mu Barhamu da ya san ilana, kin ba mu Ahmadu da ya san nabina. Kika ba da garkuwa shehu shaibu shana, ƙudurin ki ba a ganewa ya imamiya. Garkuwan halaran Allah sai da Fatima. Me zan faɗa kan Fatima ƙarshen lamari, wallahi ba ganewa komai nazari. Dan na ga ta wucewa dukkan tafakkuri, sai dai shiru akan Fatima ƙarshen shi'irina. Garkuwan halaran Allah sai da Fatima. Gano ki yayi wuya Fatima sai dai haƙuri, ki kira mu sai da Fatima biyo shiri. In kin kace mu zo ba mu bayin garari, a ƙaunar ki za mu narke nana alawiya. Garkuwan halaran Allah sai da Fatima. Zancen ki zance na annabi matar Ali, in ta baka shi ya baka banda su'ali. Wallahi ta wucewa dukkan fili, inda ka ganta nan kabarta yar mahadi. Garkuwan halaran Allah sai da Fatima. Kaira kika zamo Fatima kin kura madadi, wallahi ko da yaushe ke ce ta dididi. Cikin dukkanin fanni kin zama kasudi, wallahi makiyinki bai gane ba. Garkuwan halaran Allah sai da Fatima. Makurar haske ce Fatima ba ta da na biyu, kun kyauta kwarjini Fatima ta zama na biyu. Jasadun Muhammadu Fatima halara ta biyu, a ƙaunar ki za mu kone sai da zuriya. Garkuwan halaran Allah sai da Fatima. Muƙamin muƙamai aya asalin sarauniya, in dai ka ganta ka dace babu shan wuya. Kyauta suke rabawa wallahi bariya, ƙaunar ki ta jarabta ni matar Ali. Garkuwan halaran Allah sai da Fatima. Ya ummul mu'minina nana Aisha, ya sayyada Khadija abar ruwa Isha. In araban na sha zan je sallar Isha, zan gaida Rabbana wanda ya ba mu zamzamiya. Garkuwan halaran Allah sai da Fatima. Kasidar ta bayawa dan Allah ka taimaka, ka amsa Muhammadu dan Allah ka taimaka. In dinga saka baiti na ga atika, annabi ka taimaka, a ansa a taimaka. Garkuwan halaran Allah sai da Fatima.